Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da wasu daga cikin fina-finan Hausa. A yau sharhin namu yana kan fim ɗin nan na Wata Shida, shiri mai tashe, shiri da ya fito da sabon salo, inda ya zama tauraronsa ya fara haskawa a duniya dangane da hikimomi da kuma abubuwa da ake nunawa na al'ajabi da kuma burgewa. A wannan shiri na Wata Shida ya fito da wani ƙayataccen salo wanda a wannan lokaci muke kallonsa. Idan muka duba za mu ga yadda Ɗahiru ya kasance a wannan lokaci, inda wato ainihin ya turance su a yayin da suka so ƙure shi, suka tarka shi domin ƙure shi, sai ga shi ya fara ɓarka turanci kuma ba irin na birabiran 'yan boko ba, turanci na ƙwararrun 'yan boko. Turka shi! Kai, hankalinta fa da kanta ya fara bugawa a yayin da ta ji Ɗahiru ya fara turanci tun a karo na farko, sai ga shi a karo na biyu bai tsaya iya turanci ba, an tsaya ana wato ainihin tambayansa dangane da wasu abubuwa da suka shafi accounting, sai ga shi kuma ya kawo su babu gargada inda ta ji. Daga fa nan ne fa ta fara lissafin cewa to kai, wai kai wane ne kai? Kai, lissafi fa bai ƙwace ba, lissafi fa bai fara ɗumama mata kai ba, sai sanda aka hango shi ga ya can ya zanta tare da mahaifinsa da kuma abokinsa, ko in ce guard ɗinsa mai yin kula da shi. Aka hango su inda ta sanya a yi musu bincike a yayin da ya nemi ta ba shi dama zai fita zai je wani uzuri, ta hana shi. Ya nuna mata to ba fa ya zo ne wai ta ba shi izini ba, a'a ya dai gaya masa ne, ya kuma tashi ya tafiyarsa, kuma ya je wurin mahaifinsa suka zanta. Turka shi! Sai kuma ga shi dama ta sa 'yan leƙen asirinta kuma ta leƙo shi, inda ta gano shi cewa tare da dattijo, kuma ta kira ta ta sanar da ita. Turka shi! Suna nan fa yana dawowa ta fara tuhumar shi. Shin ya aka yi, wurin wa ka tafi, da su waye ka zanta? Ya fara zara idanu inda yake gaya mata cewa a bibiyar shi take yi. To ya tabbata bibiyar tasa take yi, inda ta samu labari dangane da inda ya je. To, turka shi! Lissafi fa ya fara, tunda dai ta ce za ta wato ci gaba da gudanar da bincike dangane da shi, kuma za ta yi binciken ne ba wai kawai a garin Kano ba, a'a har garin Kaduna, inda wato ainihin yake na asali. Kuma shi ya yi dariya ya nunashe mata da cewa wai shin ma za ta iya? Turka shi! Za ta iya kuwa? Ta ce lallai za ta iya, ita a matsayinta babu wani abu da yake iya yi mata ƙwari a yayin da ta duƙufa kan shi, ba abin da ba za ta iya samowa ba. To, daga dai alama cewa zai canza takonsa, domin kuwa kada ta cin masa. To amma me ke shirin faruwa a cikin gidan, inda ya sa aka kori 'yar aiki kuma an dawo da 'yar aiki, kuma sannan ga shi nan yana yin ma 'yar aiki wato ainihin warning akan abubuwan da ya gano, sai ga shi kuma 'yar tsohuwa ta taho ta gane shi, kuma to a yaya 'yar tsohuwan nan za ta ga lamarin, kuma wani irin mataki 'yar tsohuwa za ta iya ɗauka? Turka shi! Aiki ga mai ƙare ka kallo.
sai a cikin shirin wata 6 na mako mai zuwa, domin akwai kallo da kuma ƙara ganin da kuma ci gaban cakwakiya da take shirin faruwa a cikin fim. A ci gaba dai da bibiyan wannan shiri domin shiri ne mai ƙayatarwa.